Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallo masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A shirin da ya gabata mun ɗauko zance akan matakai na al'ada a ƙasar Hausa waɗanda suke maganin da yawa daga cikin damuwa da za ta iya samuwa sakamakon yi wa mace kishiya. Da farko dai tukuna in an tuna na yi magana cewa a al'adance yi wa mace kishiya wani mataki ne na ƙara mata mukami da matsayi a gidan mijinta a al'ada ta ƙasar Hausa. Ta zama uwar gida har tana da mukami, tana da sarauta, tana da wani laƙabi na daraja, shine uwar gida. Ana cewa sarautar mata, ta zama babba. To kuma ita kuma amarya ran da za a kawo ta ko kuma kafin a kawo ta, to dama 'yan uwanta da masu faɗa a ji a gurinta za su ja hankalinta, su gaya mata ce da ita, to kin ga duk matar da aka yi wa kishiya gaskiya an kawo mata abin da za ta ji damuwa a zuciyarta, to ki kula da cewa ke yanzu za ki je ki zama kishiya ta wata, don haka ki mata biyayya. Kada mu ji an ce kin zama sanadin wata fitina, ko kin kawo wani tashin hankali, ko kin ɓata mata rai, ko kin mata rashin kirki. Haka za a ta ja mata kunni, a ta mata ladabi, a ta koyar da ita, ana horar da ita, har in ma ta je gidan ta rinka kiran uwar gidan tata da sunan yaya. Ba za ta kira sunanta ba, za ta ce da ita yaya, kuma tana girmama ta. Ko da miƙa mata abu za ta yi, za ta miƙa mata shi cikin ladabi da biyayya da girmamawa. In za ta karɓi abu daga hannunta, cikin ladabi da biyayya da girmamawa. Wani lokacin ma takan ƙoƙari ta ƙarfafa zumuncinta da ita, wato abokiyar zaman tata wacce ta zo ta tarar a gidan. Zai zama da cewa wani lokaci ko wani abu ma mai gidan ya bata ita da ita, sai ta zo ta nuna mata cikin lakin ga abin da mai gida ya sai min a tamfa, ita kuma ta yi minna ala sanya alheri. Kuma saboda mukamin da take da shi, za ta yi wa lokacin da aka sai mata a tamfa ma shi mai gidan sai da ya gaya mata, ya ce ga shi ai na siyan wancan a tamfa zan bata. To haka dai aka rinka yi. Wani lokacin ma zai zama da cewa za aka samu bambanci tsakanin mata ta farko da mata ta biyu. Za ka iya samun cewa watakila akwai bambanci shekara 10, shekara 20. Idan ku aka samu bambanci shekara 20, to tabbas ita mata ta farko za a iya cewa ta kai matsayin a ce ma ta haifi ita wannan kishiya tata. To a wani lokaci sai ta zama kamar uwarta. An samu da yawa, ba sabon abu bane, ba labari bane, ba tatsuniya bace, da gaske ne. Kasashenmu yanzu ina cike da wanda zamanin iyaye da kakanni, uwa za ta riƙi a uwar gida, za ta riƙi kishiyarta amaryarta kamar yarta ta cikinta. Ita za ta koya mata duk sauran abin da bata gama koya ba a gidansu, saboda an kawo ta tana kankanwa. Ta koya mata ma ladabin yadda za ta tafiyar da mai gidan nata. Haka za ta koya mata. Ta zo kuma ita kuma ta ɗauke ta kamar mahaifiyarta, ta yi mata shara, ta yi mata komai a gidansu. Haka aka rinka yi kwarai da gaske. Sannan kuma dama kafin a kawo ta, su 'yan uwan nata, ita amaryar kenan, za su zo bayan sun kawo amaryar sun ajiye a cikin gidan, sun gama mata din nasiha da za su yi mata kafin su fita. To za su biya ta wajen wata uwar gidan, su shiga ɗakin da su zauna, su gaisa da girma da arziki, ita ma ta girmama su, ta ba su shimfiɗa, sannan su ce da ita, to dama dai ciwon ya mace na ya mace ne, kuma magana gaskiya duk wadda aka yi wa kishiya ba za ta ji daɗi a ranta ba. Amma mu dai mun yi wa 'yarmu faɗa, mun ja mata kunne, mun nuna mata cewa ta yi miki biyayya, ta yi miki ladabi, kuma duk abin da ta yi miki wanda baki ji daɗi ba, kakki da ka ta mu ki gaya mana, tunda za ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba. In dai ta ji ta tamu, to mu ba mu da tsoro, mun tabbata ba za a samu saɓani a tsakaninku ba. Sannan su gaya mata, su ce da ita, gashi nan mun ba ki ita amana. Sun mayar da cewa ma yanzu ita wannan yarinyar ita ma suka bawa, ita ce yarsu, sun ba da ita amana gare ta. To haka abin ya taho a al'adance. Shi isa aka rinka ganin abin mamaki, inda za ka samu mata da kishiyarta kuma suna zaune lafiya, babu rigimu da yawa na a zo a gani a baya.
to saboda wannan abin ne da ya ɗauko tarihi. Shi ko mai gida shi ma yana da nasa matakan na shi ma ƙoƙarin kawo zaman lafiya a gidansa, ta yadda da farko tukuna tun kafin ma ya zo ice zai yi aure zai fara gaya wa ita mata tasa cewa to gashi nan dai, ko ice an bashi ya, ko ya ce a'a ya ga wata ya yana so zai aura, za ta ji cewa ya ba ta daraja, ya ba ta girma, kuma ya nuna mata cewa ba wai don saboda ita ta gaza a cikin wani abu ne ba na zamanta da shi, ko don ta yi masa laifi ba yake so yi mata kishiya. A saboda dai kawai yana ganin abin nan ana yi kuma ba laifi ya yi ba don ya yi aure, amma kuma bai kamata auren da iya kawo mata cikas ita a rayuwarta ba, shine sai ya gaya mata, sanar da ita. Na ɗaya. Na biyu, masu hali a cikin mutane a lokacin da zai yi wa uwar gidan tasa aure, to zai kasance cewa zai mata kishiya, to zai zama na cewa a wannan lokacin zai abin da a al'adance ake cewa da shi wato kayan faɗa kishiya. Wannan kayan faɗa kishiya ɗin yana da gudunmawa ga ƙaruma wajen wato rarrashin ita uwar gida. Ita ma za ta ga cewa ba za a kawo amarya kullum kayanta sababbi, amma ita ba ta da kaya sababbi, saboda haka ita ma za a yi mata kaya al'adance kenan. Wato abin da ina nan muna kawo tarihi ne na yadda abin da ya faru ake kallon mutanen da suna zaune da junansu lafiya a irin wani abubuwa. To duk irin waɗannan abubuwan ne. Sannan su kuma yan uwan amarya suna zuwa su yi mata abin da suke cewa da shi da na ƙirji. Ko da ranar bikin ne ma za a kawo amarya su zo su kewaye uwar gida yar uwarsu, su dan shagaltar da ita, su ɗebe mata kewa da hira da labarai, da musu bayanin cewa dama ita rayuwa ta duniya nan guda nawa ce, kuma dama in dai ka komawa za a kawo maka, in dai ya za ka zauna da shi lafiya, ya zauna da kai lafiya, ai ba wani abu bane. Kuma a bata labarai, ai wance ma da ta auruwa ne da wane ya auro mata kishiya, an kaza sun zauna lafiya. To duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suka taimaka aka samu kwanciyar hankali, zaman lafiya, abinda ba a zaton zai faru a gidan da yake da mata da yawa. An samu gidajen da suka zauna lafiya har suka tsufa, makota ba za su iya shaidawa ga ran da suka ji an shiga an raba tsakaninsu ba, ko kuma an raba tsakanin wata daga cikinsu da mijinsu ba, kuma 'ya'yansu ba su samu saɓani da ƙiyayya da rabuwar kai ba. Duka an samu wannan. Kuma sai ya zama da cewa a tarihance abin da ya rinka faruwa a irin waɗannan gidaje, an rinka samun waɗansu gidajen Allah ya yi musu albarka, matan nan sun zauna da junansu lafiya, ba su rinka tayawa da mazajensu hankali ba, su a junansu ba su rinka yin tarzoma ba, kai ba wannan ba ma, sai suka zama ƙarin nasu ɗin ya zama ƙarin albarka. Dama an ce biyu tafi ɗaya, sai ya zama da cewa idan suka taru sai ya zama sai su rinka haɗa kansu, musamman a zamanin daɗin a tarihance da ake da al'adu irin na sana'o'i daban-daban. Za ka samu ita uwar gida tana wata sana'ar, watakila tana yin ɗinkin hula, ko kuma tana sai da wani kayan abinci na safe ko na rana. Ita kuma amaryar ita ma ita sa mata cewa ita kuma ta yi kaza. Kowace tana da wani ɗan abin yi da take samun kuɗin shiga, kuma da wannan kuɗin da suke shiga suke samu, suke shagaltuwa da abubuwansu na yau da gobe, kuma suna samun kuɗi suna biyan bukatunsu da na iyalansu da na gidansu ga baki ɗaya. Har ma ya zama da cewa wanda suke samun kuɗi a cikinsu su ne wa junansu alheri, banda abin da mai gida yake musu na wajibin da yake kansa na ɗaukar rayuwa, na ɗaukar nauyinsu. To sai ya zama da cewa wadda ta samu hali a cikinsu take da wani kuɗi, in ta sai wani abu, to sai ya zama da cewa wannan abin da ta siya sai ta saiwa kishiyarta ita ma, ko kuma a'a ta je ta bawa, in kishiyar tana da 'ya'ya, ta saiwa 'ya'yan kishiyar tata wani abu. To haka dai suka yi ta yi a wancan lokaci, wanda ya taimaka aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma aka samu zumunci ma tsakankanin danginsu, sai zama na cewa ita amarya mahaifiyarta za ta zo gidan ta kyautata wa kishiyarta, ita kuma kishiyarta ta za ta ɗauke ta kamar mahaifiyarta, ita ma daga gidansu haka. Sai aka samu har zumunci ma yana zama a tsakankanin iyayensu matayen guda biyu ko fiye. Wannan shi ma dai yana daga cikin abin da muka gan shi kuma aka san ya faru a tarihance a ƙasar Hausa. Kuma a da yawa daga cikin iyalai har yanzu irin wannan misalin ba wai dainawa aka yi ba, duk da ke a shirye-shiryen mu masu zuwa za mu nuna yadda a zamanance yanzu abubuwa suka canja, amma kuma har yanzu dai duk da canjawa da suka yi,
da akwai iyalai da yawa wanda suke tafi akan irin wannan tsarin na haɗin kai da zaman lafiya, kuma kasancewar mata ne 2, 3, 4 ƙarƙashin miji ɗaya bai hana gida ya zauna lafiya ba. Saboda haka aka rinka samun kuma irin kamar gasa da rige-rige, kowace tana so ta ga ta yi fice wajen kyautatawa mijinta. Saboda haka wannan ya ƙara wa mijin kwanciyar hankali da nutsuwa, shi kuma ya ƙara masa kuzari da nishaɗi a cikin aikinsa da zai tafi ya je ya kawo musu abin da yake zai taimaka musu, kuma sannan bayan haka kuma yi zama na iyali cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma da yawa mazajen su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu a wancan lokaci na yin adalci, domin wani lokaci matsalar da ake samu ta rashin adalci da kuma rashin kyautatawa tana kawo wacce take bayyana daga mai gida, tana kawo hargitsi a cikin gida. Kuma wannan hargitsin yana faruwa ba wai sai idan mutum yana da mata da yawa ba, ko da matarsa ɗaya ne yana ina iya haddasawa wani lokaci in matar bata daure ba, bata bi irin matakai ita kuma nata da ya kamata ta bi na haƙuri ba, da mai da zuciya nesa da bin matakan samo haƙƙinta daga mai gidanta a cikin girma da arziki da limana ba, to in ba abu wannan ba yana kawo hargitsi, ko da mace ɗaya ce, in ba sai lallai idan ake kishiyoyi da yawa ba. To saboda haka wayannan dai al'adu na yau da gobe masu kyau waɗanda suka rinka gudana, aka rinka aiwatar da su a zaman aure, gaskiya suna daga cikin sirrin da yasa aka samu zama mai kyau, mai daɗi kwarai da gaske a tsakankanin masu mata da yawa, mata 2 zuwa sama. Sabanin yadda da ake zato cewa ai inda aka samu fiye da mace ɗaya to gida ko ba zai zauna ba, balantana a zauna lafiya. Kuma da akwai misalin wani gida na wani bawan Allah wanda har yanzu zuriyarsa suna nan, 'ya'yansa kenan na cikinsa da ya haifa maza da mata. Mutumin nan sanda yake raye matansa 4, kuma kafin ya rasu ya koma ga Ubangiji ya ba 'ya'ya 24 a duniya, maza da mata. Matan nan guda 4 Allah ya hore masa arziki da yalwa da wadata, kowace tana zaune cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ita da 'ya'yanta. Ba wadda ta rasa abinci, ba wadda ta rasa abin sha, ba wadda ta rasa magani da kiwon lafiya, babu wadda ta rasa sutura, babu wadda ta zauna cikin tagayyara saboda wai suna da yawa a ƙarƙashin mai gidanta. Kuma ya ɗauki mataki na cewa gidan ake zaune lafiya. Tsawon shekarun abin da 'ya'yan suka faɗa sakamakon binciken da muka aiwatar, cewa ba a taɓa samun wani tarihi na musu ma mai zafi ba, ballanta na ƙiyayya da gaba da faɗace-faɗace, duk ba a samu wannan ba a irin wannan gida mai albarka. To saboda haka wannan misali ne muhimmi, amma za mu mai ɗora shi a gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.